danna subscribe, kala ka danna ƙararrawan sanarwa domin ku ci gaba da samun bidiyo. No, it's well. No. Za ka iya ka nuna muna inda mai gidan da yake? To mu je ka nuna muna. Kar ku kashe. Ina ne mai gidan yake? Cikin nan. A cikin nan? Ni ne na son rabi mu ma. A cikin nan yake? Wani shi. Dan wani da to, ka juya ka kalla. Kana ji na? Na ji ba. Kana ji na? Na ji. Waya tashi a nan kasa nan? Ni ne. Kai kadai? Kai kadai? Misali kamar karfe nawa? Misalin karfe 11. 11 na garin Alhamis. Daga nan sai da ya faru? Daga nan bayan na sa shi kenan na yi wanka sai na fita. A gidan ka yi wankan? Ka rufe shi da mene? Ba rufe shi da kowa. Ba riga cikin sa? Kawai wandan da yake kwance da shi. Me ya maka? Oh, abin da za a yi? Abin da za a yi? Za ka iya ka bude muna ka nuna muna? Yanzu ka bude? Za ka iya ka bude? Zan bude da cewa. Yanzu baka ci amana ba? Amanan Allah ya riga ya kama ka ko? Ya dauke ka tamfar aboki dan uwa. Kuma ga abin da ka aikata masa.